You're watching UNICEF television. An shi za mu ci kawai dan da bai hibo wata bi ko uku da na rako sussuka he nai na ga bakin yanayin shi nai muka yi abinci da he da na sussuka he yi na auna he duka bai hiba cikin wannan tiyal biyu he muka yi to Agaban ido sun gane an tuda ta suna kallo Allah ya taimaka halana Gayi suna aiki an gani Gayi suna aiki mun gani Suna rika gane komai Dogari ya daji sun gane matsalar komai Yogari ya daji sun gane matsalar ligona Sun gane matsalar ligona sun gane matsalar ta gida Saboda ko ina sun gane sun duba matsalar gaskiya Magani ga gero bari ko bari ya lalata yi Muka shirka wacin falko kwariya lalata shi Ban mu da tajin gargajiya We would like that women play a role in the family. They are a mother, they have these kids, and they are responsible for these kids. They are one who are struggling for food, for to nourish their, to feed their children. And we would like to empower these women. Yadiya kauti wani an kaje kalalmu a da wani ka san dan kunu shine ake kwara ake bai yara an mai isa ba yadiya yi a ce ayi dan kunu yara kuma ku je ku ka yadiya a da wata baka da dan kuli da manda da barkono an aka ci kuma wani dan kunu kaman horo-horo sai a dora kuma hallo yi a kwanta he gobe maka aka ba mu kudi lal a ba mu kudi ma bai kun ba a hannu sai muka bai mai gida ya tafi kasuwa ya sayo hadi da ya sayo hadi sai aka kawo da ya sa daki da ya sa daki ka san gida da yaro yawa za ka dauka tuwo da hura ka riƙa yi abinda baka saba ba da kana dan kaɗan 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 hana ana malmatsi a ciki to hadi ya zo ka bari cikin yaro ya yi tsawa ya yi yunwa kake kwasa kawai tiya zaka uku kawai ka ribde shi a turmi ka daka kuwa ya wadata nasara ya wanke mun ji daɗi an bai dana kashi yi aiki ki ga ki ga yau kuma ya ni inda ke lelwa auto zu te